daga nan Abuja muka direct. Za mu dan tsaya a Kaduna. Dan za mu tsaya restaurant din Rama Sado dan naji an ce ta iya abinci sosai. Kwarai kan nima na ji labari. Insha Allah za mu dan tsaya a nan amma Allah da 'yan mintuna ne za mu ci Abuja. Yawa masha Allah. Kira na ne ma? Okay, yarinyan nan ce. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba. Yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na da gake na rufe.